ta ba wani abu har kawai mutum ka zo kai ba kai kawo shi nan come inside here you feel surprised no keep up who are you ban waye tsaya ma a Nigeria har mutane jami'an tsaro hukuma suna magana har za ka zo ka raina hukuma hankali wallahi ka ba hankali in ba haka ba sai in samu yar bakin ka in sace wallahi ka dati maya mana kai akwai laifuka fa da yawa da ka tone su na farko ka taho kana tinja kan hanya kana neman ka haddasa hadari ka fahimta ko saboda direbobi suka zo nan sai ka kawo musu hadari sannan ba silbet ba fire extinguisher kawai ka duk ka lallabe su to wannan doka ce wanda sai mun san yadda za mu hukunta ka gaskiya ne kuma ya dauki abu ya boye a cikin sa ya dauki katifa da tanki ya boye a nan inside you will very surprised I will never wannan fa mai laifi ne ku ga wani yana tattare da babban laifi ba Allah za mu tafi da kai zuwa office a samu igiya daga nan daure kwarai da gaske Allah na sa mata tare ana ai ba sai an Allah ko Allah a sa mata tare Allah tare ka tana da yawa na baka respect ne saboda wannan kakin da ka saka okay saboda wannan titin gwamnati ne kuma gwamnati bata ce a biya ba kai aikin ka tsare mota da amalange ka zo ka tsare ni yes na kira yan jangoyi ga su zuwa yawa na kira yan jangoyi na kira hello san irin waɗanda za ku dinga tarewa kai respect din kanka kai respect din uniform ɗinka na dauka yaranka kai ka sa su wannan rashin mutum baka san aikin mu bane tara tibi kenan turanci kwarai da gaske kai turanci yana daga cikin taron biyu ya fada so biyu na ƙara fada what the hell is this ya sake zagin ka uku banda da shi shikenan zagin ka yake yalla bai ka sauke yalla bai kai sauri ka fada kai sauri wannan kudin fa kishiya zan yi kara miki kishiya daga samun kuɗi kuma sai magana kishiya kuma tunda Allah ya kawo faraga Allah ya kawo warwara ba sai kuma kawai a abin a saki a san a fanta ma ba to Allah ya taimaka amin ko kin so burin ga miki kishiya zan yi miki kai ka ga dakata ina kudan yake haifa wasu a sha romansa menene na bakin ciki a ciki da kuma na gamarki ani ko a jikina kai mana idan tusa tana hura wuta sai a yi magani a yarinya aikin ga tusa bata hura wuta ba ta katon mutum bace yanzu inda za a kunna wuta koyaya ka ce babba zai yi in zaki ta kama sai taimaka